Yaron kana kokari sosai. Allah kana kokari. Albashin karan kara maka. Kai kokari kawai. Sai oga. Ka gane kai kokari. Godiya nake so. Kai da kai ma ba na son koma. A kai gina kawai. Oga ni ba abun da zai gabata. Kai kokari kawai kana kokari sosai. Nagode. Yawwa akwai kayan wanke a ban ɗakin nan. Kawai kai ma masu wankin nan. Mu je waya miki. Salamu alaikum. Lallai barayi. Wannan kutuman bura uba ne yau ta ciki. Au ga me gidan anan. Sannin ka goska. Da mu kai ne ka ciki gidan yan iska. Ka gina babban gidan ka tara mana yan iska a gida. Ka tara mana ƴaƴa a gida. Kuna musu ciki. To wallahi hakan ba zai yi ba. Ba ta bare nan. Waye miki ciki ki fada mu. Waye? Ki ga mu. Ya guda ce. Wanne? Yaran shi ne. Shaɗi. Ya kwanta da Alhaji ban gane me kake nufin kwatar da hankali na. Nufin ka wannan dan ba danka bane? ba ɗana bane dan aiki ne. Ta. Amma ban dauko hukunci a gaban ki gani. Zan yi maganin ka. Amma na ma magana ka ce baka neman haka. Dan haka zaka tattara kayanka ka koma kauye. Dan ga kudin aikin ka. Ai da su aikata. Dama kun gina wannan katon gidan domin ku dinga ma ƴaƴan mutane ciki ne. To wallahi sai mun dauki mataki. Ajiya, yana duk hukuncin da yake dauka kan shi, ki dauka ni ba ruwa na. Kin ga tafiya nan. Kora uba. Ashe ma ashe ma kin san me faruwa? Ashe ma yaron aiki ne wai ata ciki ba ma dan mai gida ba. Yai. To ba ni kudin. Da ma dan mai gidan ne da sauki. Ke, tashi je ku karata. Rike mun sandan nan. Ni na samu na sigarin yau. Na gobe da na jibi mu je in canjin baki naira 10.